jama'a barkamu da wannan lokacin na fata nine naku Muhammad Muniru Said mai suna mai lakami baba gulle kamar da kowa sai a kasar Ghana baki daya to jama'a iko shi Allah ina fatan cewa kamar yanzu kasan Ghana group daban-daban daban ya bugu ya bar arna rasawa wani irin group ci ya kamata aje aje wani iko Allah yanzu wani group ya kamata mu je mu duba ne akalin kowa ya kwanta to shikenan Alhaji ya tayi cuda mai baki magana ba sasaku mai baki da wanda abuji jikan zara a ga sheki da ajiya jika ajiya ta tabakun ajiya iko shi Allah waye baki dama kika bude wannan kugiya waye baki dama ya baki rayya baki kurjini kika bude wannan kugiya iko Allah ni baba ran da na sinci kaina a cikin wannan kugiya wallahi nayi murna nayi farin jini na taka rawan gani don sabida ina cikin kugiya daban-daban Alhaji ya tayi iko shi Allah kinka kare kinka dauki kuma wai Mr President shine nuru mai yarbawa baki da ya iko Allah dan jika Alhaji Aishau iko shi Allah to dama abin da nake fadi kenan to Alhaji ya tayi ina fatan cewa kaman kanka cikin gargadin da muke gashi na wani bawo Allah kuma ya call to bari saurare shi wani magana dai fadi alo assalamu alaikum eh na'am to ba damuwa eh wannan kungiyar na to shikenan kai kira kan number Alhaji ya tayi dama na wulgo kan Facebook kaje ka duba kaga an zana sunanta Alhaji ya tayi number 1 to ita ne jagoran wannan dandalin nan ka fahince ni ko amma abin da yake nan ne kowanne wata ana iya ana biyan 10 Ghana 10 Ghana sabida in abu ya same ka in aure ne in suna ne in makoki ne ayi a hada kai iya so a zo me a taimaka don wasu group na nan da dama wallahi su matalai baka samu amfani ciki amma wannan ga groupin ganda ajiya taye ta budin gade wallahi group ne mai dadi group ne mai ban sha'awa in abu ya same ka kowanne wuri ne she an zo an taimaka maka kana ji na ko sa'annan kuma akwai Mr President Nuru ana ce mai Nuru alias baban shaka yana babu na bawan unguwan Yarbawa in ka kai wurin nan ka ce Nuru alias baban shaka ko yaro kankani ne ma zai gwada maka kofar shi ka je ka bashi bayani sauran karin bayanin da kenan ya baka ka fahince ni ko to san ce ina maka godiya kamar inda kai ma kai ka samu dama ka samu kurjini kai kai kiran kan wanga number waya kace kana son ka join wannan group nan kamar da na fadi baka kana son ka join wannan group nan kaga Alhaji ya tayi my live emotion a love emotion a sunan wannan dandalin kenan ya bugu a cikin kasan Ghana kuma manyan mutane da dama ana kai sarakai alazai na kai to jama'a ina fatan cewa wanda ke neman ya join ko wani kungiya duka yazo ya ga Alhaji ya tayi love emotion group ne mai kyau group ne mai amfani ko me ya same ka duka ana zuwa a taimaka maka ne ta ko ina in aure ne in suna ne in makoki ne za a zo a taimaka maka kaga Alhaji ya tayi koko kaga President Mr Nuru Abiola alias baban shaka unguwan Yarbawa ni ne naku Muhammad Muniru Said mai suna mai lakami baba gulli kamar yadda kowa ya sani a kasar Ghana baki daya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.